Khadija Fulani soyayya ce amma duniya jahana. Tun ranar da na fara ganinki zuciyata ta gane ke citawa, murmushinki ya zama hasken raina. Khadija ke kika canja rayuwata. Mun yi mafarkin zama tare, mu gina gida cike da kauna, amma iyaye sun ce a'a, sai zuciyar mu ta shiga kuka. Ba don mun gaji da juna ba, ba don soyayya ta mutu ba, duniya ce ta shiga tsakaninmu, ta raba mu da hawaye masu zafi. Khadija karki manta da ni, ko da duniya ta raba mu, zan ci gaba da son ki har abada, domin ke ce farin cikin raina. Khadija Fulani, kisan Usman bai yaudare ki ba, soyayya ce gaskiya muka yi, amma kaddara ta hana mu zama daya. Tuna hirarmu sai hawaye su zubo a hankali, wurin da muke zama tare yanzu ya koma wurin karici. Na yi addu'a dare da rana, Allah ya sauƙaƙa mana hanya, mun zuciya ta kasa mantawa da sunanki da soyayyarki.